Jarumi a masana'antar Kannywood Adam Zango ya fitar da jerin wasu mutane a masana'antar ta Kannywood, waɗanda jarumin ya tsame su daga cikin mutanen da ya kira da sun masa butulci a masana'antar ta Kannywood. Waɗannan mutane jarumin masana'antar ta Kannywood ya bayyana su ko kuma ce ya zayyano su ne a cikin wani faifan bidiyo wanda za mu sanya muku shi a yanzu. Sannan kuma ya faɗi irin gagarumin gudunmawa da suka baiwa juna tare da waɗannan mutane ko kuma ce jarumai a masana'antar ta Kannywood. Masu kalmar sauraron mu, ku biyo mu a cikin shirin namu don sanya muku wannan faifan bidiyo domin ku ji daga bakin jarumin masana'antar Kannywood Adam Zango. Sai dai kafin sanya muku wannan faifan bidiyo za mu so ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi comment. Idan kun kasance daga cikin waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa a tashar mu ta hasken Afirka, za mu so ku yi mana liking, ku yi mana comment domin